Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da sake haduwa da mu a wannan channel mai albarka Tabaraki TV. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A ga wani sirri da muke tafi da shi domin sirri ne na neman biyan bukata. Ga wanda yake da bukata mai karfi ta manyan kuɗaɗe ko kuma kana da wata bukata da kake so Allah ya biya ma ita. Ko da ya kasance wannan bukata babbar bukata ce, to insha Allahu za ka aikata wannan sirri mai albarka kuma insha Allahu za ka samu biyan bukata. A 'yan uwa, kamar yadda muka ce, idan wannan shine farkon ziyartar ku channel, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu a lokacin da muka dora. So wannan sirri ana yin sa ne akan kowace bukata, kamar neman aure, neman jari, neman ɗaukaka, ko wata bukata ce kake so ta biya, ko kuma waɗansu ne suka saka aikin addu'a, kana so kai musu addu'a Allah ya taimake su buƙatar su ta biya. To insha Allah akan duk wani al'amari ko wani al'amari ne na rayuwar duniya wanda ka sa shi a gaba, kana son ka samu buɗi a kai, ko wata ofa ce ko wani aiki ne kake so a ɗauke ka, ko dai samun sana'a ko jari da makamantansu, to insha Allah dai wannan aiki a ɗauke shi za a samu biyan buƙata. To da farko dai wannan aiki yadda ake yin sa, kamar yadda kuke ganin wannan hatimi, to za ku samo yashi na kogi. Idan kun samu yashin kogi za ku tankaɗe shi. Idan kun tankaɗe, to za ku zana wannan hatimi ne a kai. To da daddare ake wannan aiki, ana yin sa ne kullum tsawon kwana 3 ake yin wannan aiki. To idan ka tashi, bayan kan ka fara aikin za ka yi istighfar 100, hailala 100, salatin annabi 100, a lokacin ya kasance akwai alwala a cikinka. To bayan ka zauna sai ka a tsakiyar hatimin za ka rubuta buƙatarka, kamar mai neman aure da sai rubuta, ko kuma neman jari, duk wani abu ne da kake buƙata za ka rubuta buƙatarka a tsakiya. To insha Allah, to sai ka samu, sai kai wannan wuridi na laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Za ka yi wannan wuridi ne kafa 313, kafa 313. Kullum za ka yi wannan wuridi insha Allah har tsawon kwana 3. To in Allah yarda buƙatarka za ta biya, amma ka samu wani abu kai sadaka, kamar ƙosai ko kuli-kuli da makamantansu, ko abu mai zafi. Insha Allah buƙatar nan za ta biya, Allah zai biya ma buƙatarka. To wannan sirri haka yake. To amma kar ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan channel, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu a lokacin da muka dora. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.